uku a shekara ta 2025 miladiya. Unguwar Wusaitu a cikin birnin Abuja. In ba manta ba a darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 157 wato faɗin Allah maɗaukakin sarki ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Faɗin Allah maɗaukakin sarki inna safa wal marwata min sha'irin Allah maɗaukakin sarki ce inna safa lallai haƙiƙa dutsen safa wal marwa lallai haƙiƙa dutsen marwa na Hajara mahaifiyar Annabi Isma'il alamomin addinin Allah, ma'ana suna daga cikin abubuwan da ake kai kawo a tsakaninsu a lokacin aikin haji. Me yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan? Dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, a baya Annabi Ibrahim ya yi roƙo ya ce wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda ibadar aikin hajjin mu za ta kasance, kuma Allah ya nuna masa. To dan a daɗa fito da abun fili dalla-dalla shine aka fara nuna abubuwa na aikin haji. Daga ciki akwai as-sa'yu bainas safa wal marwa, kai kawo tsakanin dutsen safa da marwa. To sannan me yasa aka fara da maganar safa da marwa? Saboda akwai wata matsala a ƙarƙashin wannan. Kafin bayyanar musulunci, mutanen Makka suna aikin haji amma irin na jahiliya. To a lokacin zaka ga ko ina da ina akwai gumaka a Makka. Ita kanta Ka'aba yash'aruna rikabahum lamafadassiyuli min asafin wa na'ila. Su mutanen jahiliya idan suka je yin dawafi ko sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa, suna yin sa'ayin ne ga waɗannan gumaka. Wanda ya hau Marwa to yana nufin ya je wajen gunkin Na'ila, wanda ya hau Safa yana nufin ya je wajen gunkin Asaf. To shine lokacin da addinin musulunci ya zo sai musulmi suke ganin to ai bai kamata a rinka sa'ayi ba tunda akwai gumaka a wajen, kuma asalin mutanen jahiliya suna bauta musu. To shine Allah madaukakin sarki zai gyara wannan fahimta cewa a'a, dan wasu suna shirka baya hana ka kai kuma ka bauta wa Allah a wajen da tauhidi, in dai Allah ya yi umarni da ai wannan aiki na bauta. An gane ko? Domin ita kanta Ka'aba din ai a farkon al'amari musulmi wa kanu yastalimunahuma, dan haka idan sun je yin sa'ayi suna taba jikinsu. Fataharraju ba'da al-islami min ad-dawafi bainahuma, shi yasa da musulunci yazo sai suke ganin kamar bai dace ba a je a ci gaba da yin sa'ayi baina safa wal marwa a yayin aikin haji. Fa nazalat hadhihi al-aya, sakamakon haka ne sai wannan aya ta sauka, inna safa wal marwata min sha'irillah. Ku sani aikin haji na Allah ba su da alaka da shirka. Shirkar jingina musu aka yi, shirkar sabuwa ce shigowa ta yi, amma ba 'yar asali ba ce ba. An gane ko? To da wannan ne malamai suke cewa abu in asalinsa tauhidi ne, shirka ta shigo, abin da ake yi shine sai a cire shirkar a mai da shi asalinsa. Amma idan asali shirka ce to tauhidi baya zuwa wajen. Yanzu wajen da asali bauta je wajen koda da sunan ziyara, domin wani sahabi ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na yi bakance lokacin jahiliya, ma'ana kafin musulunta, cewa zan je waje kaza zan je waje kaza, yanzu kuma gashi na musulunta, shin zan iya cika wannan bakancen? Sai annabi ya ce a wajen akwai wani gunki ne a tarihi da ake bauta masa? Ya ce a'a. A wajen akwai wani abu da ake yi na bukukuwan maguzanci kafin zuwa musulunci? Aka ce a'a. Sai annabi ya ce cika a rinka wannan ba, domin wannan zai mai da mutane baya, zai tuna musu abin da iyayensu da kakanninsu suke a da na bautar gumaka. An baka wasa ba wasu sai kaga sun sake yin wani gunkin sun sake ajewa. To wannan shine. To sannan lafazin as-safa, wasu malamai suka ce farin dutse shi ake cewa safa, wasu mai tsuro shine as-safa. To haka nan lafazin al-marwa, wasu suka ce farin بالليل والنهار ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
kamasali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarkahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. kaga safwanun da safadin ma'anarsu daya, ma'ana mutumin da yake yin sadaka a larabci haka nan ma almarwa. sannan Allah ya ce min sha'airillah, kalmar sha'air jam'i ne na sha'ira. in aka ce sha'ira bi ma'ana alama, to yana daga cikin alamomi na ibadoji da Allah ya shar'anta wa bayi a wajen aikin haji. samuwar dutsen safa da samuwar dutsen marwa alama sha'airillah lakum fiha khair. to da ka sha'air dai ana nufin alamat. ubangiji ya ce faman hajjal baita, duk wanda yaje yin aikin haji aw itamara ko yaje umara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi yayi dawafi tsakanin safa da marwa. to kalmar faman hajja, asalin lafazin hajji a larabci yana nufin nufada ta musamman wacce shari'ar musulunci ta tanada. amma inda a ce a ordinary larabci ne, balarabe ya ce maka itamara yana nufin ya tafi ziyara. to da haka Allah ya ce faman hajjal baita, wanda ya nufi ɗakin Ka'aba da niyyar aikin hajji ta shari'a, aw itamara ko ya nufi ɗakin Ka'aba da niyyar umra, fala junaha alaihi ma an yatawafa. amma shi kuma dawafi wanda shine kewaye ɗakin Ka'aba sau 7, shi ba a ce masa sa'ayi, shi sai dai a ce da shi dawafi. an gane ko? to a ƙarƙashin wannan ayar faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, asali a shari'ar musulunci in an ce ba haka ne ba wajibi bane, domin abin da ba tilas bane shine kake cewa in ba ne dan na Asma bintu Abi Bakar, yayar na Aisha, wanda Asma'u ita ce babbar yar sayyidina Abubakar, yarsa ta farko, ta girma Aisha da shekara 10, ba uwarsu ɗaya da Aisha ba. to amma Aisha ita take goya ƴaƴan Asma'u. ƴaƴan Asma'u in sun girma gidan Aisha ake kawo su yaye. babban dan Asma'u shine Abdullahi ibn Zubair, Aisha ce ta yaye shi, shine ake mata alkunya da Ummu Abdullahi. yace da ita Ubangiji madaukakin sarki ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, kenan sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa aikin haji ko umara ba wajibi bane. qalat yace sai ta ce qultu, nace da ita ara'aiti qaulallahi ta'ala inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja innaha law kanat ala ma awwaltaha alaihi. inda ayar abin da kake nufi take nufi, fassarar da kai mata da daidai ne, to ba haka Allah zai ce ba. kanar da sai dai ya ce fala junaha alaihi alla yadawwafa bihima, ba ay yadawwafa bihima ba. to kaga Urwa dan Zubairu balarabe ne dan asali ciki da waje, wani sharhi na wani sahabi, babu wanda zai yi wannan, ƙarya yake kowaye shi. ɗaya daga cikin sahabbai fa Adi ibn Hatim yake ba da labari, yace lokacin da aya ta sauka wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, Allah yace ku yi ta cin abincin ku yi ta shan abin shan ku da daddare in kuna sahur har sai al-fajr ya keto, bakin zare ya bayyana daga farin zare. wanda kalmar bakin zare da farin zare ta rikitar da yawa daga cikin sahabbai, kuma larabawa ne. Adi yace da wannan ayat ta sauka sai na je kasuwa na sai igiyoyi guda biyu da baibai, ɗaya fari ɗaya baki, kawai na zo na sa su fahimci Qur'ani ba, wanda kuma da mun ya san da hakan yayi haka ne dan su gane, sai cika ayar yace minal fajr. asali ta sauka wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, sai ta tsaya haka. to da aka gwada su aka tabbatar sun fahimta, larabcin su bai isa su fahimci Qur'ani ba sai an musu sharhi. to sai Allah madaukakin sarki ya cika bayanin, sannan kuma suka rinka komowa wajen Annabi duk wani abu sai sun yi tambaya, sai la junaha alaihi alla yadawafa bihi ba. to inda an kara lamun, to sai a fahimci cewa sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa kenan ba wajibi bane ta aikin haji, wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama ba sai yayi ba, haka ma umara. to amma ayar har yanzu abin da take nunawa, ku daina jin damuwa dan za ku yi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa, ko da a ce a da lokacin jahiliya akwai na yadda Annabi ya koyar da aikin haji. Jabir yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma faraga min dawafihi bil baiti, bayan ya gama dawafinsa da Ka'aba, ma'ana ya gama dawafi, to shine ada ilar rukuni, sai ya dawo daidai inda dutsen hajji
inda daga nan ne ake tafiya a je a hau dutsen safa, kuma lokacin da zaka tafi wannan ayar zaka ke karantawa inna safa wal marwata min sha'irillah. thumma qala, sannan manzo Allah yace bayan ya hau dutsen safa din sai ce abda'u bima bada Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi a ambato shine dutsen safa. duk mutumin da zai yi sa'ayi tsakanin dutsen safa da marwa to da safa ake farawa a ƙare kuma da marwa. to shine manzo Allah ya ce za mu fara, mutane sun sha gabansa, wasu suna damansa wasu suna hagunsa, ma'ana annabi shi ma cikin tawagan mutane yana yin sa'ayi. wa huwa wara'ahum, wasu suna gaba shi kuma yana baya, wa huwa yas'a kuma yana sassarfa, hatta ara rukbatayhi, tace har ina ganin gwiwoyin annabi, min shiddati sa'i, saboda tsananin sassarfa, ma'ana har yaduru bihi izaruhu, gyautansa yana budewa yana rufewa da shi. wa huwa yaqulu, yana cewa da mutane is'au, ku yi sa'ayi, fa inna allaha kataba alaikumus sa'aya, domin Allah ya wajabta muku yin sa'ayi. to kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa sa'ayi tsakanin dutsen safa da marwa rukuni ne daga cikin rukunnan aikin haji. wasu malamai suka ce wajibi ne, in an bar shi sai an yi yanka. ibnu kasir ya ce wastudilla bi hadha alhadith rukunun mikil hajji, malamai sun kafa hujja da wannan hadisi kan cewa sa'ayi tsakanin dutsen safa da marwa rukuni ne a aikin haji. wakila a wani kaulin an ce innahu wajibun laysa bi rukun, wajibi ne ba rukuni ba. na yayi sa'ayi na tadawwi, ko yayi dawafi na tadawwi, ko yayi umara ta tadawwi, ko yayi aikin haji na tadawwi. to idan aka ce abu na tadawwi ma'ana ba na wajibi ba, ka gama na wajibi. yanzu akwai mutumin da ya je aikin haji na wajibi amma yanzu yana ta zuwa, to aikin hajin da kai na farko na wajibi shine wanda Allah ya wajabta ba. yanzu duk wanda zaka je nafila ne. akwai mutumin da ya taɓa yin ƙarin ibada dan neman lada bayan yayi ta farilla, to fa inna Allah shakirun alim, Allah mai godiya ne kuma ya san abin da ka aikata, ma'ana ba zai tauye maka komai na ladan ka ba. kamar a wajen azumi ne, a nan gaba can Allah zai faɗa da ya magana akan wajabcin azumi, sai ya ce faman taqaw ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai da shari'a. wasu malaman suka ce da Yahudawa ake, sun ɓoye abubuwa da yawa na littafinsu na attaura, kama daga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama annabin ƙarshen zamani zai zo da su, irin canja alƙibla wanda muka yi bayani a darussa biyu da suka shuɗe a baya, da abubuwa dai mabambanta da yawa. to Allah maɗaukin sarki yana ƙwanƙwasar zukatansu ne, yana daɗa fallasa su da tona asirinsu da kuma faɗar mugun aikin da suka yi da kuma mugun sakamakon da yake jiransu. domin Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, lalle wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya kuma alhalin sun santa. to innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, lalle waɗannan wanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai wal huda da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun riga mun yi bayanin sa ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. to idan mun ɗauka Yahudawa ake nufi, alkitabu anan zai zama at-taura, kamar yadda na gaya mana wannan ka'idar a baya. duk inda ake magana akan Yahudawa sai aka ce alkitab, to ana nufin littafin su Yahudawa. sai aka ce alkitab, to ana nufin littafin Nasara wanda shine Linjila. duk inda ake magana akan musulmi sai aka ce alkitab, to ana nufin littafin wanda shine alqur'ani. duk wani annabi da ake magana a kansa in aka ce alkitab, to ana nufin littafinsa ko littafin da aka aiko shi da shi zuwa ga al'ummarsa. domin dukkanin littattafan ana iya kiransu da suna alkitab. at-taura kitabu ce, linjila kitabu ne, qur'ani kitabu ne. duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa ka iya kiransa da suna alkitab. an gane ko? to waɗansu malaman sun ce wannan ayar ba kaɗai da Yahudawa take ba, ko da su ɗin za su shiga, to amma duk wani wanda yake ɓoye gaskiya bayan ya santa,
yake ɓoye bayanai na adalci bayan ya san su, yake rufa-rufa musamman akan sha'anin addini, to zai shiga ƙarƙashin wannan ayar. Da haka mu kiyaye mu yi hattara. Wajibi ne duk abin da ka sani na addini in an tambaye ka yi bayanin sa yadda yake. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ubangiji yace nayi alƙawari da duk wanda na bashi ilimi yayi bayani ga mutane kar ya boye. Amma duk wanda ya boye to abin da zai same shi kuma ba abu ne mai kyau ba. Da haka Yahudawa an yi alƙawari da su duk abin da ke cikin Attaura ku gaya wa mutane kar ku boye musu. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim wa sharaw bihi thamanan qalila, sai suka yi jifa da wannan dokar bayan su, ma'ana suka ki aiki da ita. Wa sharaw bihi thamanan qalila, suka koma cinikin littafin Allah da kuɗi kankani. Duk abin da suka san ya dace da son zuciyarsu ba zai taba musu wata maslahar su ba, wannan ba su da matsala sai su faɗa wa mutane. Amma duk abin da sun san in sun yi bayani zai ci karo da wata bukatar su ta yau da kullum, to ko su canja ko su ki faɗa. To shine Allah subhanahu wataala anan yake faɗar mummunan narko ga masu irin wannan. Da haka al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Sawa'an ba yahude ne kai ka boye gaskiya tuba wa aslahu suka gyara abin da suka bata, wa bayyanu kuma suka zo suka yi bayanin abin da suka boye a da, fa ulaika to irin waɗannan atubu alaihim, ubangiji yace su nake karɓar tubar su, wa ana tawwabur rahim, kuma lalle ni ne mai karɓan tuba kuma ni ne mai rahama. Ibn Kasir yace hadha wa'idun shadid, wannan narko ne mai tsanani liman katama ma ja'at bihi rusulu, ga duk wanda yake koya abin da manzanni suka zo da shi min ad-dilalat, na daga dalilai albayyana mabayyana, alal maqasidis sahiha, bisa ga kyakkyawan manufa, wal huda, da kuma shari'a annafi'u wacce take mai amfani lil qulubi ga zukata, min ba'di ma bayyanahu Allah ta'ala li ibadihi, bayan ubangiji ya riga ya bayyana ga bayinsa, min kutubihi allati anzalaha ala rusulihi, daga littattafansa wanda ya saukar ga manzanninsa. To da ka ya ƴan uwa mi hattara, ba karamin nauyi bane akan duk wanda ya sani babu wani kaidi. Wannan shine zahirin aya. To amma malamai suka ce maslaha tana iya sa wani lokaci wata maganar abatta ba za a yi ta ba. Wata maslaha tana sa wani lokaci wani ilimin a ɓoye shi ba za a faɗe shi ba. Saboda me? Suka ce saboda dalilai ɗayan biyu. Akwai ilimin da ba wajibi bane mutane su san shi. Da ka zo ka ce dan wuta ne wani annabi ne ya gaya ma, in baka yi wasa ba kuka rinka faɗa da shi da iyalansa, sai wanda karfinsa ya kare, sai wani ya kar wani. To kaga wannan ba maslaha a ciki. Shi dan aljanna ana gaya masa dan yayi farin ciki, dan kuma ai koyi da aikinsa. Amma dan wuta gudun kar ai fitina ba sai an gaya masa ba. Kuma malamai suka ce hikimar kar a gaya masa domin inna rabbaka fa'alul lima yurid, Allah mai yin abin da ya ga dama ne, shi yana ganin su. To amma ana ganewa cewa wane yana cikin waɗannan, idan ya mutu Huzaifa baya zuwa ga jana'iza. Umar ɗan Khattab ya taɓa ritsa Huzaifa, ya ce annabi ya keɓance ka ya gaya maka sunan ‘yan wuta, dan Allah ka gaya min da ni a ciki. Huzaifa ya ce annabi cewa ‘yan wuta ne, to Allah ya ce wa annabi kar ya rinƙa musu sallah an san mutu, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Sai suka faɗa ai ba ilimi bane wanda ya damfaru da kai dole sai ka san shi, ba ilimi bane wanda za a yi maka tambaya ko hisabi a kansa. Ba wani wanda zai mutu a lahira Allah ya tambaye shi a kabarinsa munafukai nawa ka sani a garinku, yan wuta nawa ka sani a garinku, ba za a yi maka wannan tambayar ba. To wannan kenan. Abu Huraira yana faɗa yace hafistu min rasulillahi sallallahu kunkuna guda biyu daga annabi na ilimi, ya ce fa amma ahaduhuma, ɗaya daga ciki faqad basastuhu, na watsa kowa ya ji. Hadisan tsarki, hadisan sallah, hadisan alwala, duk Abu Huraira wanda ya sani ya faɗa. Ya ce wa ammal akharu, amma ɗaya jakar, falau basastuhu la quti'a hadha al-bal'um, da zan faɗa sai an yanke wannan wuyan nawa. To shi ma malamai suka ce irin wancan labarin ne na munafikai, wani dan wuta ne, wani dan wuta ne, shi ma annabi ya gaya masa, amma ya ce kar ka faɗa wa kowa, kar ka faɗa wa kowa. To amma sufaye masu ilimin haƙiƙa ko zindiƙai masu cewa kowa ya zama Allah, sai su ce wai ai irin wannan ilimin ne annabi ya gaya wa sahabbai. To ba dole sai an karantar da ita ba, sai a ja baki a yi shiru. Kuma malamai suka ce dalili na biyu da yake iya sa a ɓoye ilimi, ba ɓoyewa ta duka ba, ɓoyewa ta ɗan wani lokaci, shine idan ƙwaƙwalwar mutum ba ta kai ya ɗauka ba kar a gaya masa, a jira sai ya kai.
domin ko a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗalibai na ƙasa, akwai matsakaita, akwai manyan ɗalibai. Yanzu kamar kai ne ka shiga ajin yan da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yace haddisun nasa ala qadari uqulihim, ku rinka karantar da mutane gwargwadon fahimtar su. Aturiduna ayyukadzaba Allah wa rasuluhu, sai kuke a karyata Allah da manzo? To da haka mu koyi matakai na ilimi da yadda ake bi wajen karantar da mutane ilimi. A Madina, a Makka sai da aka zo Madina, saboda a Makka ba za su ɗauka ba, ƙwaƙwalwarsu ba ta kai su fahimta ba. Tarbiyyar ɗan adam haka Allah ya yi shi, yana farawa ne a hankali har ya kammala. Idan yau ka zo ka ce yaro jariri za ka ja shi a guje ku tafi, ba zai tafi ba. Amma wata rana in kai haƙuri sai ka gan shi ya ruga a guje ya ɗauki wani ma. To haka rayuwa take, haka ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam take. Abin da yau bai iya ba gobe sai ya iya, abin da gobe bai iya ba jibi sai ka ga ya iya. To wannan shine abin da ake nufi, ba wai ana nufin ilimin haƙiƙa ba kamar yadda wa'ancan zindiƙan sufaye suke faɗa, wanda hasha wa kalla ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah ko annabin Allah ya zo da abin da ya shafi shirka. Wannan ba haka bane ba. Da haka dai Allah madaukakin sarki a nan yana nuna mana cewa lallai mu bayyanar da ilimi, mu karantar da al'umma su fahimta, mu wayar musu da kai dan su san Allah, dan su san addinin su. Wannan amana ce da Allah ya dora wa dukkanin wanda ya sanar da shi ilimi. La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, ku yi wa mutane bayani kar ku koye musu. To kaga kenan abin da zaka ji ana cewa shehunnan dariƙa suna cewa a ɓoyantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya fara fuskantar tsangwama. Ake cewa kai komai ka buɗe baki sai ka ce annabi ya ce, komai annabi ya ce. Yace wallahi ba dan ayoyi guda biyu ba a Qur'ani ba za ku taɓa jin bakina ba. Sai karanto wannan ayar, ita ce ta farko, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Sai karanto ta cikin Ali Imrana, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Akwai laifin da zaka yi daga kai sai Allah ba wanda ya sani, to sharadin tuba a wannan laifin ba sai ka fito ka nuna ba, sai ka tuba tsakaninka da Allah. Akwai laifin da ka yi shi a gaban mutane kowa ya san ka da laifin, to sharaɗin tuban wannan laifin shi ma sai an yi shi a bayyane. Akwai laifin da ka yi shi sai da kai wata barna, to in za ka tuba kan ka tuban ta karɓu sai ai baka ce ka yadda ba. To sannan akwai waɗanda suka mummurɗa hadisan annabi suke musu fassarar son zuciya, daga bayan zai iya yiwa mutum ya tuba. Sharaɗin tuban sai ka dawo ka ƙaryata kanka a wannan fassarorin, fassara kaza da ne ba daidai bace, fassara kaza da ne ba daidai bace, ko ma ayar Qur'ani. Akwai laifin da dan adam kai wa ba Allah ba kadai, kila kai masa sharri, kila kai masa kage, kila kai masa kazafi, ka bata masa suna. To shi ma tuban bayan ka ce Allah na tuba, sai kuma ka zo ka ce wani kai hakuri ka yafe ni. Kuma in ka faɗa mutane sun ji, sai ka zo ka ce wannan maganar da na faɗa game da wani ƙarya nake masa. To sannan ne tuban ka ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. To amma da yawan mutane ba sa fahimtar wannan, musamman a yanzu muna zamanin siyasa. Sai mutum ya shiga gidan rediyo ya zazzage ka, ya maka kage, ya maka kazafi, ko ya shiga social media, wai kuma sai ya zo gida wai ya baka hakuri. Irin abin da Bahaushe yake cewa ka kwance mun zani a kasuwa kuma ka zo gida ka daura mu. To sau da dama wani lokaci mutane sai su cije su ce ba haka ba, sai a rinka ganin sun yi laifi. Ba su yi laifi ba, daidai ne, haka sharaɗin tuba ne, kuma ka zo gida ka bashi hakuri, kuma ka ce ka tuba. A ka'idar sai ka koma inda ka zage shi, anan zaka bashi hakuri. Iya mutanen da suka ji kuma su ji cewa ka karyata kanka da kanka. To amma da yawa su ba sa so su karyata kansu da kansu, su suna ganin suna da mutunci, in suka fito suka karyata kansu mutane za su dauke su makaryata. To amma sun shiga mutuncin wani kuma sun masa sharri, shi kuma wannan bai da mutunci, bai da haƙƙi. To shi yasa zaka ga ba wai a musulunci ba, ina kyauta zaton ko a dokar bature haka ne. Idan kai irin wannan ka ɓata wa mutum suna, sai an ce ka je gidan rediyo ka sanar, ka je jarida ka rubuta, ka yi kaza, sai an sa maka condition, sannan sai ka dawo sai kotu ta warware kes ɗin, shikenan sai a yadda ka tuba. To wannan ka'ida ce a musulunci haka take, illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ubangiji ya ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru wa matu وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله
والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Allah ya ce innal ladhina kafaru lalle waɗanda suka kafirce wa matu kuma suka mutu wahum kuffarun suna kafirai ulaika irin waɗannan alaihim la'natullahi tsinuwar Allah ta tabbata a kansu wal mala'ikati da tsinuwar mala'iku wan nasi ajma'in da mutane baki daya. To a can Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu sai ya ce wa yal'anuhumul la'in, wa'incan su ne wanda Allah yake tsine musu, masu tsinewa ma suke tsine musu. To su waye masu tsinewar? shine Allah anan ya fayyace su ne al mala'ikatu wan nasi ajma'in, mala'iku da mutane baki daya. Ma'ana duk wanda Allah ya tsine masa to mala'iku ma duka suna tsine masa, domin su mala'iku masu yi ne da yin Allah. In Allah yana so suna so, in baya so ba sa so. Shi yasa manzo Allah ya ce in Allah yana son bawa sai ya sa mala'iku su so shi, in yana kin bawa sai ya sa mala'iku su ki shi. To haka in Allah ya tsine wa bawa, mala'iku ma duk tsine masa suke yi, wanda mala'ikun nan Allah ne kadai ya san adadin su, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To haka nan mutane. To anan wasu malamai suka ce mutane da aka ce suna tsinewa ana nufin muminai daga cikin su. Su ma muminai suna so ne da san Allah, suna ki da kin Allah. Duk wanda Allah yake ki, mumini ma yana kinsa. Duk wanda Allah yake so, mumini ma yana son sa. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Ubangiji yace ba zai taba yiwa ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira, imani na gaskiya, kuma a ce suna son wanda Allah baya son sa, ba baya yiwa. In dai kai muminin gaske ne, to duk wanda Allah yake ki sai kaji kana kin sa. In dai kai fafu anhumul azab, da dai ba a sauƙaƙa musu azaba, wala hum yunzarun, kuma ba a jiran su. Ma'ana azabar za ta rinka ci babu kakkautawa, babu tsayawa. Qala abul aliya war rabi' ibn anas wa qatada. Abul aliya da rabi' dan anas da qatada suka ce wa yal'anuhumul la'inun, ya'ani tal'anuhumul mala'ikatu wal mu'minun. Da aka ce masu tsinewa suna tsine musu, ana nufin mala'iku da kuma muminai. Sai ce wa qad, shi kuma mai boye ilimi, ya la'anuhu Allah wal mala'ikatu wan nasu ajma'una, Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya suna tsine masa. Wal la'inuna aidan, kalmar la'inuna har ila yau ibn kasir yace wa hum kullu fasihin wa a'jami, duk wani mai magana da wanda baya magana cikin halittu, malamai sun ce suna shiga ma karkashin alla'inuna. Yace imma bilisanil maqali, in mai magana ne da harshen magana, au bil hali, ko kuma da yanayi in wanda baya magana ne. Anna law kana lahu aqalun, abin nufi in dai yana da hankali, wa yawmal qiyama, to sannan kuma wannan abin zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar tashin alkiyama. To sannan ibnu kasir yace fa ulaika yatubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Yace wa fi hadha dilalatun ala anna ad-da'iyata ila kufrin aw bid'a idza taba ila Allah taba Allahu alaihi. Wannan aya tana nuna duk wanda yake kira zuwa ga kafirci ko yake kira zuwa ga bid'a, in ya tuba Allah yana karɓar tubarsa, amma da sharadi illal ladina tabu wa aslahu wa bayyana. Shi yasa za ku ga akwai da yawa fasto na kiristoci wanda suka tuba sai suka dawo suka zama masu wa'azi kuma na musulunci, saboda cika wannan ka'ida. Wani faston an je ƙauye kaza da shi an kiristantar da mutane, an je ƙauye kaza da shi an mayar da mutane kiristoci daga musulunci. To idan ya tuba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba, sai ya koma waɗannan ƙauyukan, ya yi wa'azi, ya tona asiri, ya yi fallasa don ya wanke kansa. Wannan yana faruwa. Ni na san da yawa fastoci a Najeriya nan, fasto wanda suka yi irin wannan aikin na missionaries, mai da musulmi kirista, suka shiga ƙauyuka suka ɓatar da mutane, wanda yanzu sun tuba kuma sun koma suna shiga wannan ƙauyukan suna sake wa'azi don su dawo da mutane. To wannan shine cika sharaɗin tubarsu. To haka nan na san 'yan boko haram da yawa da suka tuba suka dawo suna bi unguwa gari suna wa'azi, suna ƙaryata kansu cewa abin da muka gaya muku a jiya din nan na cewa kaza da kaza shine daidai, to ta bayyana ba daidai bane kaza, wanda hakan ya sa 'yan boko haram ɗin asalin sun dawo suna kashe irin waɗannan. Akwai da yawa daga cikin malamai 'yan boko haram wanda aka kashe a Maiduguri, laifinsu shine wannan. Su kuma alkawarin da suka yi, tunda da su aka yada aqidar tabarna a farko, to kuma yanzu sai sun sun tona mata asiri bisa ga ka'idar illal ladina tabu wa aslahu
na daga baya sai barnar ta bayyana gare shi barna ce ya tuba, to ba zai tsaya kawai ya ta istighfari a ɗaki ba. Aiki ya same ka sai ka sake biyowa da baya, kana haɗawa da istighfari kuma kana haɗawa da tonawa kanka da kanka asiri da kuma yi wa mutane bayanin abin da ta kai musu rufa-rufa ko ka ɓoye musu. An gane ko? To sannan a cikin wannan aya malamai sun tattauna akan mas'alar tsinewa kafiri. A ƙarshe Allah ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullah. Lalle waɗanda suka kafirta kuma suka mutu suna kafirai to tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. To a zahirin aya ya nuna kafiri ba a tsine masa sai in ya mutu akan me kafirci. In bai mutu ba a tsine masa. In bai mutu ba sai dai a ta masa wa'azi a yi mata addu'a shari'a. Amma in ya tabbata ya mutu, kafiri ne ya mutu, to kana da damar ka tsine masa, domin Allah ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar, wanda suka kafirta suka mutu suna kafare to ana iya tsine musu. To shine ibnu kathir yake cewa la khilafa fi jawazi la'anil kuffari, babu sabani tsakanin malamai dangane da tsinewa kafirai, musamman kafirin da suka mutu akan me kafirci. Sai ce wa qad kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu an wa man ba'dahu min al-a'immati yal'anuna al-kafarata fil qunuti wa ghayrihi. Umar ɗan Khattab da sauran shugabannin musulunci da suka biyo bayansa sun kasance suna tsinewa kafirai a wa'azuzzuka da kuma a cikin sallar alkunutu. Ibn Kasir ya ce fa ammal kafirul mu'ayyanu, to amma akwai kafiri na keke da keke wanda an san shi abin da aya ta ce kafirai, kalmar kafirai ba sunan yanka bane na wani sifa ce. Kana da damar ka ce Allah ka tsinewa kafirai, in kai haka kai daidai, domin abin da aya ta faɗa kenan. To amma mu ɗauka ga wani kafiri sunansa John, ka kama sunansa ka ce Allah tsine wa John da kama suna, to anan ne malamai suke da saɓani. Shine abin da ake kira da la'anul mu'ayyan, tsine wa wani mutum specifically ayyananne ta hanyar kama sunansa. Wasu malamai suna ganin wannan bai halatta ba. Ibn Kasir ya ce faqad zahaba jama'atun min al-ulama ila annahu la yul'an. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba a kama sunan mutum keke da keke, ko da kafiri ne a kira sunansa a tsine masa, a'a. Amma ana yin kuɗin goro a ce duk kafiri Allah tsine mai, to shi Allah a ciki ya san wane kafirin ne ya cancanci tsinuwar, wanne ne bai cancanta ba. Domin cikin kafirai akwai wanda bai cancanci tsinuwa ba, wanda bai cancanci tsinuwa ba shine wanda Allah ya kaddara masa ba zai mutu akan kafircin ba, zai musulunta. To kaga wanda zai musulunta me naka tsine masa? Da kaga bai musulunta yanzu ba, lokacin da Allah ya ɗiba masa na musulunci ne bai ba. Komai Allah yana yin sa ne da ka'ida da lokaci. Wani jiya kafiri ne amma yau ya musulunta. Shi yasa Allah ya ce da sahabbai ku ba a sannu, kuma fa da hakan take daga baya kuka canja. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da ka karkai wa mutum gaggawa. In yau kana ganin sa dan bid'a ne bai fahimci sunna ba, kai ma kila shekara da biyu da suka wuce bid'a kake, yanzu ne ka fahimta. To kai ma inda an maka gaggawa kafin ka fahimta da baka ji daɗi ba. To da haka shi yasa wasu malamai suka ce ba a kama suna keke da keke a ce wani Allah tsine mai, a'a kafiri dai Allah ya tsine wa kafiri, shi ya san wanda ya cancanci tsinuwa sai ya ɗauke ta ya ɗora a kansa. Ibn Kasir ya ce li anna la nadari, malamai suka ce domin ba mu sani ba bima yahtimu Allahu lahu, me Allah zai cika mai da shi a ƙarshen rayuwa, shin zai musulunta ko ba zai musulunta ba, wannan ba mu sani ba, da haka ba za mu kama sunansa mu tsine masa ba. To amma mu sani ko kafiri ko musulmi, duk wanda ya cuce ka kai a karan kanka, ya maka wani ta'addanci, kana da damar ka tsine masa. Wannan ana magana ne akan wanda bai taba ka ba, amma mu ɗauka ga wani kaji ba za ka iya haƙura ba, kana da damar ka tsine masa. La yuhibbu Allahu al-jahr bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah ya ce ba na son a fito da mummunan magana sai dai ga wanda aka zalunta. An gane ko? To wannan matsayinsa kuma daban. Amma yanzu muna magana ne akan wanda bai taka maka ba, bai baran maka ba, amma kafiri ne. Bai taka maka ba, bai baran maka ba, amma ba musulmi bane. To wannan ba za ka kama sunansa ka tsine masa ba, sai dai kai kudin goro. Amma wanda ya taka maka, ya baran ma ko ya cuce ka, ko da musulmi ne, in kaga ba za ka yafe ba, kana da dama ka ce Allah ya isa. Allah ya isa, ai tsinuwa ce ita ma. To wannan daban. Ibn Kasir ya ce wa qala ta'ifatul ukhra, wasu daga cikin malamai sun ce bal yajuzu la'anul kafiril mu'ayyani, ya halatta a tsine wa kafiri tare da kama suna. Sai ya ce wa fi qisatil ladhi kana yu'ta bihi sakran fayuhadduhu فقال رجل لعنه الله
ma akthar ma yu'ta bihi fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Malaman da suke ganin za a iya kama sunan wani kafiri a tsine masa sun faɗi haka ne bisa ga ijtihadi amma ba su da dalili, bal ma dalili akasin abin da suka aikata ne. Manzo Allah ya kama sunan wasu daga cikin kafirai bayan an yi yakin Uhud wanda suka kashe masa sahabbai, suka kashe Hamza, wannan yayi wa annabi ciwo sai da ya koma yana kunutu yana kama sunayensu, Allahumma la wana mutum 5 ya kama cikin sunan mutanen Makka, sai aya ta sauka Allah yana ce masa laisa laka min al-amri shay, karka sake, al'amarin ba a hannunka yake ba, karka sake kama sunan wani ka tsine masa. Duk da wannan tsinuwar da annabi yayi sai da ta ci su, amma tare da haka sai Allah ya hana shi ya ce gaba kar ya sake. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda annabi ya kama sunansa ya tsine masa sai da naga an kashe shi a yaki, tsinuwar sai da ta ci su. To amma tun daga nan annabi bai sake kama sunan wani ya tsine masa ba, saboda Allah ya ce laisa laka min al-amri shay, al'amarin su ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, in ya ga dama sai ya yafe musu, in ya ga dama kuma sai ya hukunta su, domin dai lallai sun aikata zalunci. To kaga wannan akasin abin da su malaman da suka ce za a tsinewa wani da suna suka faɗa, domin annabi yayi ne an hana shi, kaga yanzu abin bai zama hujja ba, akasinsa shine hujja. To sannan akwai wani sahabi da ya kasance yana yawan shaye-shaye, ya je ya sha giya yayi mankas, a kawo shi gaban annabi a yi masa bulala, a sake shi kuma kwana 2 ya sake sha. To wata rana da aka kawo shi bayan an masa bulala sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kai ku Allah ya tsine ma, sai manzo Allah ya ce kar ka sake tsine masa, domin yana son Allah yana son manzon Allah. A wani hadisin annabi ya ce la tu'in ash-shaytana ala akhi, kar ka taimaki shaytan akan dan uwanka, domin duk mutumin da ka tsine masa to yanzu shaytan ya sake samun damar ya ja shi, domin da baka tsine masa ba shaytan ya iya jansa, to ina ga yanzu ka tsine masa, to yanzu shaytan zai fi samun dama ne ya ja shi saboda tasirin wannan tsinuwar taka. To da haka dai magana mafi inganci ba a tsinewa mutum ta hanyar ayyanawa da kama suna, sai dai bisa ga ka'idojin da muka faɗa, sai dai wanda ya zalunce ka, sai kuma kafirin da yake cutar da musulunci umuman cutarsa ta bayyana. Amma in ba haka ba, in za ka tsine wa mai laifi sai dai kai kuɗin goro ka ce Allah ya tsine wa makaryata, baka kama sunan wani ba, domin Allah ya ce thumma naftahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin, ko ka ce Allah ya tsine wa azzalimai. An gane ko? Duk zalunci da azzalimi tsinanne ne a wajen Allah, amma kar ka kama suna. To wannan shine, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Zamu tsaya nan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tsora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.